so kin gane bilkisu na gaya miki irin sin da nake miki ba tun yanzu ba tun lokacin da na kira ki wannan yaron da kika mayanci wa dan bakano wannan za a ganci ko da yaushe da riga daya kamata ki rabu da shi ki zo ki ci arziki ki bar arziki in mota ce za a baki in mashin kike so a raba wa kannan ki komai za a baki ai kun bana son ka bana kaunar ka dubi shiga ka duka shiga ka ofe ce bana son ka bana kaunar ka bilkisu na an baby dan Alhaji dama kai ne a garin baby daman ko yana son ganin ka ana son gani na haka wannan bilkisu since before now na gaya mata ina son ta amma ta nuna mun da cewa kai take so to mun san da kai da kayan naku na iyayenku gaba ɗaya duk suna on dami din mallaka mu ne abin da za a yi zan ɗauke ma cin yau da na gobe da ɗawainiyar ka ta rayuwa gaba ɗaya ka bar mun wannan yarinyar ta yaya za ka ce aka ɗauke mun komai da komai kuma ban maika ba zai yi ba kaga dan bakano ga ATM card dina pin din shine 446 kaje ka ci kono a da Alhaji kawo kai ka daina wannan magana ai kudi shine bayani yanzu baby haka za ka yi mu amma ka bar mun wannan yarinyar ai na riga na ban maika so kudi ita din banza ina baby ya ka da gudu